wa barin ki na wannan intuition shi yake kira na kamar ya san tunani sanki kacce jini hello hello baby baby na'am ya kake lafiya lau ya kifa lafiya kalau ya jin dadi alhamdulillah ya naki alhamdulillah kaman ka san cewa tunanin ka nake yanzu nan sai gashi na ka kira kamar da gaske wai ma in tambaye ki an yake na missin dina kuwa baby ai kasu ina missin dinka a koda yaushe cikin missin dinka nake saboda irin son da nake maka to ni ba ma wannan ba dan Allah ina so zan yi magana da ke to ina jin ka yo baby na kudi nake so ba ni da kudi baby kudi kuma eh baby shi karance ba na tura maka 500,000 ta kare a kwana uku kinga idan ba nake bani ba kake bata mun rai no ba wai nace ba zan baka bane amma me kake yi da kudi me kake yi da kudi haka 500,000 a kwana uku ta kare in ba nake bani ba kafa zancen da Rabi'a take gaya mun ba na cewa akwai wata budurwa ka wace ce sunanta kana bata kudi ba idan na tura maka kudi kai kuma kake bata gaya mun me gaskiyar maganan haka ne ko yaya kinga kafa ki bata mun rai fa kin san zaki bata mun rai no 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 ba na son ranka ya bata shi yasa nake maka duk abin da kake so nake maka komai shikenan zan tura maka yawwa nagode nawa kake so miliyan 1 nake so shikenan ai ka san san da nake maka ba abin da fa san iya maka ba saboda ina san ka ina kaunar ka ni ma ina san ma zan tura maka amma ba ka kiyaye ba kake yayi banda kullu an mata gaskiya bi ba sai ina tura maka kudi kana kullu an mata kana ba wai an mata kudi to my baby to my baby nagode shikenan my baby bye I love you too thank you bye ai to take zan yi baki sanje ba ina da budurwa ta da nake so ina da Rabi'a take ga yawa gaskiya bane ku tafi bane 500,000 ta kare in bai amma ta yake ba kudi ba me yake da kudin a me yake cewa in kashe waya a ba da kai nake ba da kai nake ba oh okay to na ni ma to take ne ba ke sani